taƙaitacce, ingantacce kuma babu ɓata lokaci. Kichima Vibes, ku subscribe. Yo, Ebi, ya fana. Barkanku da zuwa channel namu wato Kichima Vibes. Muna ɗauke muku da bidiyon da za ku ga Deezell ya reacting wa DJ Ebi a waƙar shi da featuring Classiq mai suna Labanoris. Bari mu bar Classiq da DJ Ebi ku ji reaction ɗin Deezell. Alright. Yo, Classiq. What up? Classiq ya ce namiji kuna tare da Kichima Vibes yadda ya kasance kenan. Waƙan DJ Ebi da Classiq yana nan zuwa mai suna Labanoris da ake shitin bidiyon a garin Kano ko in ce da Abuja. Ko kuma ta ku rubuta mana subscribe, ku like, ku commenting. Mun gode. Kichima Vibes.